Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da warhaka. So yau mun zo muku da wani sabon bidiyo shi yadda za ku da bidiyo a Facebook. Mutane da yawa za su iya ganin ganin bidiyo a Facebook amma suna so su da shi amma ba su da yadda za su da shi. So yau na zo muku da yadda za ku yi ku da shi cikin sauki. Yanzu dai wannan shine Facebook shi kamar wannan bidiyon shi idan na ga buga ne a hakan ga to sai na shigo nan wajen fartajen shi da hudu to sai mutum ya jawo a haka, za ka jawo shi haka inda ka ga ɗigo uku wanga wannan za ka iya danna shi. To za yi kuma da zaran kana da Bitmatch, na san kuwa yawanci ana aiki da Bitmatch, sai ka shiga cikin Bitmatch kamar haka sai ya kai ga cikin Bitmatch sai ɗan kun ɗan jira shi kaɗan yayi bai ɗaukar lokaci mai tsawo haka dai. So kun ga yanzu ya kamo daidai inda za mu sauke shi cikin sauƙi ba cikin mun sha wata wahala ba. Ko kuma kana ganin bidiyo a cikin Facebook kana so ne mai ba da za ka yi ga yadda mutum za shi ya sauke bidiyon cikin sauƙi ba tare da ya ɓata lokaci ne ba. Duka bai wuce minti biyu minti guda in kana da resume mai ƙarfi, in ka network mai ƙarfi sai ka sauke insha Allah. Kaga kawai sai ka danna wannan alamar ja, kaga zai ma nunin nan kawai sai ka danna telecharge. Haka yanzu gashi nan ya nuno min yana sauka. Kawai shi kenan sai ka bar shi ya sauka saboda suna kawo wa talla da sauransu.